Kalmomin Turanci da fassararsu da Hausa. Ta ɗaya, chase, bi da gudu, ka bi abu da gudu shine chase. Certain, tabbas. Misali ka ce certainly, kana nufin tabbas, certain shine tabbas. Na uku, cheeky, mara kunya. Cheeky, marar kunya, shine irin mara kunya haka. Na hudu, climate, yanayi. Climate, yanayi, misali yanayi na sanyi ko na zafi ko na yanayi dai. Na biyar, climb, hawa. Climb, hawa. Hawa kamar hawa bishiya ko hawa tsani ko dai hawa wani abu da sauransu. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.